Ala SADIQ MUBI APC sai mama Maryam kwada mulki daga Allah ne zabe na bayan Allah ne Hajiya Maryam kwada sadin mu zo mama MUBI kiya jami'ar APC mun amince da ke mai san talakawa mulki daga Allah ne zabe na bayan Allah ne Hajiya Maryam kwada sadin mu zo mama MUBI kiya jami'ar APC mun amince da ke mai san talakawa Allah mai iko taimakan ni a yau in tsara bai tukan waka ta Allah sarki in jera wage Maryam yar kwada amma ma ba ta gadara ta iya ta saba mai magani dan gaba zo ki da Maryam kwada yau muna nan muna ta jiran ki gaba daya mulki daga Allah ne zabi na bayan Allah ne Hajiya Maryam kwada zabin mu zo mama MUBI kiya jami'ar APC mun amince da ke mai san talakawa Shimanza madanga tanka Din wanda shi na kamai wace tan dukkanin bayinka Ni alai da sahabbai na saka su dan gyaran harka Ni na sa da waliyai tabi'i na dubba sa shirka Ni El Sadiq daga MUBI Insaniya Allah na Mama na Maryam yar kwada ita ce jigon mu gaba daya Mulki daga Allah ne zabi na bayan Allah ne Hajiya Maryam kwada zabin mu zo mama MUBI jami'ar APC mun amince da ke mai san talakawa ga canji ya zo wanda bai kyamar al'umma eh mai kishin jama'a ko ina kuma ga ta da himma eh ta zo ta yi min ba sai ku taso ku zo al'umma eh al'umma yan MUBI ne kina sai ku tashi da azama eh to yau ga Maryam eh yar kwada kin saba yau mulki daga Allah ne Allah ya ba mu Maryam yar kwada Hajiya Maryam kwada zabin mu zo mama MUBI kiya jami'ar APC mun amince da ke mai san talakawa al'ummar MUBI El Sadiq yau na yi kiran ku eh ku fito ku fita ku dan na shaida ta wuce tsarko in jami'ar APC za ta kare dukkan hakkin ku in dan kuna da mutunci ko ina dole ta kalle ku eh ku fito ku fita ku in ita za ta yi aiki in mama mai kishin mu talakawa muna kaunar ki gaba da mulki daga Allah ne zabi na bayan Allah ne Hajiya Maryam kwada zabin mu zo mama MUBI kiya jami'ar APC mun amince da ke mai san talakawa kafin nayi nisa ka na gaida gwamna mai san talakawa eh kai ke kishin mu sanna sanna gwamna mai san talakawa malami na siyasa ga sarauta a gaida uban mu ka iya ka saba baba wallahi ka ceto mu gaida ku sai yaki eh masu sandar mulki gaida ku sai yaki muje mu kazan jirgin talakawa mulki daga Allah ne zabi na bayan Allah ne Hajiya Maryam kwada zabin mu zo mama MUBI kiya jami'ar APC mun amince da ke mai san talakawa amince da ke mai san talakawa mama jami'ar zalunci su je su kashe mu in jami'ar yan wawa wai su sun fice da kudin mu in tenuwar su ta kare wai su za su harhada kan mu al'umma mun gane tun da dai ba ku ko kishin mu mu muna APC in ba fita APC mu muna APC can ku kare zaluncin ku gaba da mulki daga Allah ne zabi na bayan Allah ne Hajiya Maryam zo mama MUBI kiya jami'ar APC mun amince da ke mai san talakawa ga hasken rana ta hafin hannu ba ya tare ta domin kun shaida yan adawa yau ta yi muku rata inuwar talakawa ya ki zo nan kin sasanta kin sanni dai maman mu mun gane ki yau kin yi bajinta mai san al'umma inuwar al'umma ya ki zo maman mu Maryam yar kwada mun bi ki gaba daya Hajiya Maryam kwada zabin mu zo mama MUBI kiya jami'ar APC mun amince da ke mai san talakawa El Sadiq MUBI ne yau nake waken ki ina iyo wakar ki mama nazo ina ta yabon ki Allah ya baki sa'a yau
ana ta ya wanke matasa na ta ya wanke dan mata na ta ya wanke dattije na ta ya wanke mama na kin cancanta ya ki zo dan yake memba kin ji ba mulki daga Allah ne zabe na bayin Allah ne Hajiya Maryam ku da zabin mu zo mama mu biki jami'ar ABC mun amince da ke mai san talakawa mama Maryam kwada eh mulki daga Allah ne zabe na bayin Allah ne Hajiya Maryam kwada sabin mu zo mama mu biki jami'ar APC mun amince da ke mai san talakawa eh mulki daga Allah ne zabe na bayin Allah ne dan ne mun karin bayani 00 38 59 12 20 Hajiya Maryam kwada sabin mu zo mama mu biki jami'ar APC mun amince da ke mai san talakawa.